A sanarwar da aka fitar a wannan mako, ofishin ministan cikin gidan Nijar ya bayyana shirin fara rajistar ƙananan makaman da ke hannun farar hula daga ranar 20 ga watan na Janairun 2023. Saboda haka ya zama wajibi mutanen da suka mallaki bindigogi da harsasai su gabatar da su a ofishin kamfanin Sonima domin su yi rajista wato markash, kamar yadda ƙungiyar Sediyawo ta umarci ƙasashen mambobinta. Daraktan kula da sha'anin doka a ma'aikatar cikin gida Malam Zabai Alhaji Ibro ya mana ƙarin bayani akan manufar wannan shiri. Markaji yadda kuka sa ake sama mota numero matrikil, haka ne markaji yake. Lamba ce ake nuhin a yi ma bindiga. Ma'ana mutum ya kai bindiga shi ga yanda yarjejiyar ta Sediyawo take, ana sa logo shaida ta Sediyawo. Sa'an nan kamar ga abin da ya shahi horar hula ana sa code na Nijar shine NA. Sa'an nan abin da ya shahi horar hula ana rubuta civil kamar CIB sai a rubuta mata wata lamba kamar wani immatriculation ne. Ayyukan rajistar waɗanda a watannin baya aka aiwatar da makamantansu ga wani rukuni na jami'an tsaro abu ne da a take aka ga fa'idarsa. Wannan markajin an yi magard Republican, ina kyautata zato an yi ma gendarmerie, police su ma suna nan gai kaɗan suna su da an kai ba a tai ko ina ba, an taɓa ganin unhwanin shi saboda bindigogin Niger an taɓa sata su cikin yan hayaniya da ake samu da yan ta'adda, an taɓa cinta su a Mali kuma aka maido a Niger saboda akwai lamba ta cewa bindigogin Niger ne. Shugaban jam'iyyar PNPD a kalkasa Intinikar Alhassan, wanda ke zaune a ɗaya daga cikin yankunan da bindiga ke zama wani makamin kare kai daga aika-aikar barayi da ta 'yan fashi, yayi na'am da matakin na mahukunta. Saboda wannan zai ba da dama a san cikin yanki duka wane ne ke rike da bindiga. Zai inganta zaman lafiya cikin yankunan namu, da an yi wata ɓanna in ma wani ne aka halbe a san ko suwa suka halbe shi. Duk wanda bai yi rijistan bindiga ta ba kenan za a ɗauke shi bandi ne, ɗan ta'adda ne ko kuma terrorist ne, kenan dole gwamnati za ta ɗauki hukunci gare shi. Kafin zuwan ranar soma ayyukan rajista, ma'aikatar cikin gida na ci gaba da faɗakarwa game da mahimmancin samun haɗin kan al'umma. 'Yan ƙasa su ta su yi abin da ya rataye ga wuyansu. Wanda kaga kun bai son a sa ido akan bindiga, to akwai tuhumar da ya kamata 1, 2 har 3 mu da muke iya kan shi. Ko dai na ɗaya mutum ne mai niyya ya yi unhwani da bindiga shi cikin wani aiki wanda ba na kwarai ba na ta'asa, ko kuma mutum ne wanda yalla ya samu bindiga kuma ya saida ba cikin ka'ida ba, in an ce a kirawo shi a taho a yi wani bincike bai so, ko kuma mutum ne wanda bai so a yi ka'ida saboda misali bai so ya biya lahon ƙasa. Jamhuriyar Nijar da ke makwabtaka da kasashen da ke fama da rikita-rikita irin su Libya, Mali, Burkina Faso da wani bangare na Chadi da Najeriya na matsayin wani wurin da masu safarar makamai ke yada zango akan hanyar su ta shigar da bindigogi a kowace daga cikin waɗannan ƙasashe.